Do you know me? Ka san ni? Do you know me? Ka san ni? My name is Ahmad. Sunana Ahmad. My name is Ahmad. Sunana Ahmad. I live in Kano. Ina zaune a Kano. I live in Kano. Ina zaune a Kano. Kano is a state in Nigeria. Kano jiha ce a Najeriya. Kano is a state in Nigeria. Kano jiha ce a Najeriya. We are a family of 10. Mu goma ne a gidanmu. We are a family of 10. Mu goma ne a gidanmu. I have 5 brothers and 5 sisters. Ina da 'yan uwa maza 5 da 'yan uwa mata 5. I have 5 brothers and 5 sisters. Ina da 'yan uwa maza 5 da 'yan uwa mata 5. My dad is a farmer. Babana manomi ne. My dad is a farmer. Babana manomi ne. He is a hard-working farmer. Manomi ne mai himma. He is a hard-working farmer. Manomi ne mai himma. He works in the farm every day. Yana aiki a gona kowace rana. He works in the farm every day. Yana aiki a gona kowace rana. The farm is large. Gonar ƙatuwa ce. The farm is large. Gonar ƙatuwa ce. He cultivates cereals and vegetables. Yana noma hatsi da kayan gwari. He cultivates cereals and vegetables. Yana noma hatsi da kayan gwari. My mother is a midwife. Mahaifiyata ungozoma ce. My mother is a midwife. Mahaifiyata ungozoma ce. She assists women during delivery. Tana agazawa mata yayin haihuwa. She assists women during delivery. Tana agazawa mata yayin haihuwa. I resemble my mother. Ina kama da mahaifiyata. I resemble my mother. Ina kama da mahaifiyata. She is a very kind woman. Mace ce mai matuƙar kirki. She is a very kind woman. Mace ce mai matuƙar kirki. I like staying with my uncle during the weekend. Ina son kasancewa tare da kawuna a ƙarshen mako. I like staying with my uncle during the weekend. Ina son kasancewa tare da kawuna a ƙarshen mako. He is a businessman. Ɗan kasuwa ne shi. He is a businessman. Ɗan kasuwa ne shi. I love them all. Ina son su duka. I love them all. Ina son su duka. She lives in the village. Tana zama ne a ƙauye. She lives in the village. Tana zama ne a ƙauye. My grandma is a very generous woman. Kakata mace ce mai matuƙar karamci. My grandma is a very generous woman. Kakata mace ce mai matuƙar karamci. She is very fond of me. Tana so na matuƙa. She is very fond of me. Tana so na matuƙa. I stay with my aunt during the holiday. Ina kasancewa tare da gwaggona lokacin hutu. I stay with my aunt during the holiday. Ina kasancewa tare da gwaggona lokacin hutu. She lives at Jigawa. Tana zaune a Jigawa. She lives at Jigawa. Tana zaune a Jigawa. Her house is at Gumel town. Gidanta na garin Gumel. Her house is at Gumel town. Gidanta na garin Gumel. She loves me so much. Tana so na sosai. She loves me so much. Tana so na sosai. I love her too. Ina son ta nima. I love her too. Ina son ta nima. I love my family and relatives. Ina son iyalina da dangina. I love my family and relatives. Ina son iyalina da dangina.